kin san me wallahi ko ƴan mata su bi na suke tai na matsu a auren nan ta ai komai dai laifin ka ne tunda komai sai ka ce a daga da tuna an yi an wuce ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'udhu bi kalmatillahi tammata me haka wai wannan to kai ma dai ka gani sista ce da wannan mai bakin iyayen kamar ya wannan da kike gani sista uwar ta riga ta tsine mai sabon tsinuwar iyaye baya neman kuɗi sabon tsinuwar iyaye ya kasa aure ye kamar ya ban gane ba wannan da kike gani sista sabon bakin iyaye da yake da shi sabuwar mota in ya wuta sai injin ta ya wuta a'a kamar ya wai ban gane ba to albishirin ki sista wannan da kike ganin shi kika bashi jarin 500 ba shi nan da yamma jarin yanar ki wai kana jin abin da yake faɗi kuma kai kamun shigo ya karyata hankali nake yi wai kana jin abin da yake faɗi kuma ka yi tsaye ka kasa ma me za ka ce ai magana mana a san makama ni gaskiya tunda dai wannan abin an rasa ma me ma za a yi a cikin shi kawai an jima ka zo ka ansa kayanka haba abba dama kai barawo ne mai bakin iyaye haba ashe Allah yana so na shi yasa auren nan aka yi ta daga shi aka ki dan haka wallahi an jima ka zo ka ansa kayanka kuma Allah ya ta tsakani na da kai munafiki ai na san ba za ka iya magana ba mai bakin iyaye matan da zan aura duk gidan da naje sai ka dinga raba ni da matan da zan aura me yana tare maka ne ka zo wannan ka ce mu ka raba ni da ita to in Allah da ni kuma daga yau sai na batar da kai ba ni da bakin uwa